Ba ƙarya. Ina tana da halkunya da na rikice ta mai da hanya. Ba mu sun kai rawa ba ƙarya wallahi. Allah wallahi. Hajji na sani ba. Kai yi mun style wallahi. Sai na sa style. Kamar yaƙi na nita. Kafin na sanar da kai abin da ke a rai na kuma kaji ka yi min shiru. Na sanar da kai abin da ke a rai na kaji kuma na ga kayi min shi. Za su iya mana shi a tura masu wani hanyar ne ba su iya musu shi kai yi mun style wallahi sai na sa style kamar yaƙi na nita kafin na sanar da kai abin da ke a rai na kuma kaji ka yi min shiru. Na sanar da kai abin da ke a rai na kaji kuma na ga kayi min shiru. Za su iya mana shi a tura masu wani hanyar ne ba su iya musu shi kadai nake tunda kina kula ni da ba ƙarya. Ina tana da halkunya da na rikice ta mai da hanya. Ba mu sun kai rawa ba ƙarya wallahi. Allah wallahi. Hajji na sani ba.